mu so junanmu don muna raye yau mu ne wataran ba mu ne ba. Kai co duniya kaɗan kaɗan a hankali ashe gaba halakkaci haram bari rabon kaci rabon wani ikarkaci baban gayu ne. Allah gyara Allah gyara Allah gabawan kai wani duniya na ban tsoro kai wani dan adam na ban tsoro. Ya zo da kai ya ce kushe in kun tafi a kai gaba ya ce tsaya ya gaji menene ne ban gane ba. Allah sarki ya Allah na gode ma da kalyoni musulmi har dangina. Ya Allah kara tusa so annabi raina la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Allah gyara wani ba mamma wani ba baba wani ba kodai a duniya maraya ne. Allah gyara Allah ceto bayu duniya ya kai ya jalal wal ikram ya wahhab ya razzaq ya qahhar ya ghaffar ya rahim ya as-samadu ya Allah kare dukkan mai son manzo kaga mai alkawal ya cika take manzon cira ne da gobe inda ka bi shi to ka sha mai kyau daɗin bakin wani neman yarda dan na gane dariya ba so ce ba da kowa na da haƙuri da ba gaba mai nema sai da huzuri ba ba shi ba. Komai kanyo a duniya zai tarda ka cikin kabarin ka kai kaɗai ko shari ne in ko alkhairi ne to kai ka sha amma sai ni gaɗa adam bai gane ba. Wani buri ne kowa ya mace sai dai shi dai wani buri ne kowa ya rasa sai dai shi dai wani buri ne kowa ya bace sai dai shi dai wani buri ne kowa ya gana sai dai shi dai. Duk mai wannan tunani ya cuci